wato na farko ya kamata iyaye su fahimta uba da uwa gaba ɗaya musamman uwa wani lokaci wato garin a furta abu wani abin da shine bahaushe yake kiransa baki baki kaga ba addu'a ba ce ba addu'a ba ce a asalin abin da bahaushe ya dauka amma kuma addu'a ce a wajen Allah subhanahu wata'ala sai zamanto wannan sai zamanto sai wa mutum tasiri sai zamanto daga nan sai yaro sai ya hanya ka je ka abin nan abu kaza ya same ka lalatacce watsatsin wannan wata kila zagi ne ko wani abu amma ka je wani abu yayi ma kaza ka je ka yi din ka je ka ga kaza ka kamar tsoratarwa ce amma wannan wani lokaci addu'a ce ta sharri malam irin masu mata in dai kana bin su wanda zaka zama barawa ko ka zama dan fashi to duk wannan baki ne subhanallah baki ne shi ne abinda bahaushe asali yake kiransa baki to yawanci iyaye suna yi ba tare da kula ba shi yasa duk abin da zamu faɗa kan ƴaƴanmu ya zama to mun kula sosai sai mun kula saboda wai da insanu bi sharri ne du'a bil khairi wa kana al insanu ajula gaggawa mutum sai yi wa kansa mummunar addu'a saboda gaggawa saboda haka yara da yawa waɗansu sun zamanto sakamakon wannan gaggawar iyaye ne saboda bacin rai da waɗansu yanayin abubuwa saboda haka duk abin da zaka faɗa kan yayanka kakka yadda kai musu baki baka san lokacin da zaka furta waɗannan abubuwa saboda haka mutum ya kafa kafa sannan abu na biyu shine idan ya zamanto yaro ya fanɗare wani lokaci jarrabawa ce na karanta kissar wata mata ta ce ɗanta a unguwar ba wanda ya kai shi nagarta wato nagarta da waye har to akwai kuma akwai makociyar ta wanda shi kuma ɗan fitinanne ne na ƙarshe sai ke mamaki ya aike take sakaci da tarbiyyar ɗan nan har misali sai abin ya rinka bata mamaki sakaci kullum sai take tuhumar waccan nan sai ubangiji sai wani juyi ɗan nan nata ɗin nan ta yi iya abin da za ta yi sai dai zamanto mashayi da waɗansu abubuwan da rashin mutunci da yake ya fandari sosai har ita uwar bai raga mata ba daidai ba sai da yaron nan ya shekara wajen 10 kwatsam rana ya dawo da daga tayi sai ta fuskanci ashe waccan ba sakaci ba ne jarraba ce ta Allah sai ta koma ga Allah ta yi ta addu'a ta kawai bayan sai ya dawo ya kuka daga nan sai koma yadda yake da don ubangiji ya nuna mata cewa fa ba ki kike yi ba ubangiji ne ke yin wannan abu to wani lokaci sai a rinka kulawa kada a rinka aibata 'ya'yan mutane ce 'ya'yan kaza mutum idan ya ga mubtala shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce alhamdulillahi alladhi afani Allah na gode maka da ka tsayar da ni daga cikin wannan abu amma ba yin kaina bane to wannan sai zaman to ya taimaka abu na biyu kenan na faɗa abu na uku shine yawaita yi musu addu'a mun taso na tuna iyayen mu suna gaya mana saman mahaifin mu wani lokaci yana gaya mana dai ce ka san yadda salawatul khams suke cewa wajibi ne akan yace to kuma a dukkan tun da na fara haihuwa dukkan sallah da zan yi sai na yi addu'a ta musamman akan 'ya'yana idan ya zamanto akwai wanda kuma yake buƙatar wata addu'a ta musamman bayan ta gaba ɗaya sai an keɓance shi to yawanci gaskiya ba mu yi 'ya'yanmu addu'a kan cewa Allah ya zamanto ya musu albarka ya shiga cikin al'amura da yadda misali a da mu tasowar za ga duk inda za ka je din kai wannan yaran Allah ya mar albarka yanzu ga abubuwan yana bata daidai ka yi wa yaro abin dariya ka bashi alawa ko waɗansu abubuwa amma da addu'ar ita ce muhimmiya saboda albarkar sai ya zamanto to kuma addu'o'in kamar ita misali wannan take neman addu'a akwai addu'o'i kamar da Qur'ani waɗannan addu'o'in guda biyu na iyali ne da na abin nan kaga rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina dinnan qurrata ayni waj'alna lil muttaqina imama ba ƴaƴanta ba har jikokinta sai ya bi su har saboda zuriyarta ne daga kowace ta tafi gidan aure ba ta samu kwanciyar hankali da ita tarbiyyar ta ba ta gurɓace ba ko ita ta haihu sai ka ji ana cewa ai alnaso ne na albarkar kakanninta saboda haka rabbana hab lana min azwajina wadda ke karshen suratul furqan wannan addu'a ce da bai kamata ya zamanto mutum bai kasa yi a kullum ba kansa da 'ya'yansa iyalansa gaba daya wanda ya sabon aure ne da kuma wanda yake da 'ya'ya
rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. addu'ar rabbana hab lana min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a wannan tana daga cikin addu'o'i tun kafin mutum ya haihu, bayan ma mutum ya haihu mutum ya ta bin wannan zurriyatan tayyiba suratu ali imran kenan. suratu ali imran. to wannan zurriyatan tayyiba din idan ya zamanto, saboda me ma'anar tayyib, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, to ma'anar tayyibin aka ce